Dan saurayi, yaya dai da kallon? Ni na kalle ki? Ka kalle ni mana. Tun daga can naga ka kura min idan. To ai ke ma kin kalle ni ko? To ba na kalle ka ba, wannan kyakkyawan saurayi da nake gani a gabana. Na gode. Sunana Safina. Haidar. Nice ne. Na gode. Wallahi kawai burge ni kai. Ina wucewa kawai na hango kana ce bar mu zo mu gaisa. Na gode sosai. Ko za ka karɓi nan bana? In ya so ma rinka gaisawa tan tan. To, me number taki? Bari na saka maka. Shikenan. Na gode sosai fa. Ma rinka chatting ko in ba damuwa? Ba matsala. Ba matsala. To, na gode.